babbar matsalar da take sa rashin zaman lafiya da yake jin daɗin zamantakewar aure ga masoyan juna. A haƙiƙanin gaskiya buɗewar gaba yana haddasa rashin ɗorewar soyayyar aure da ƙauna da shan juna tsakanin ma'aurata. Gaskiya wannan maigida ba zai taɓa jin ɗaukin uwar gida ba, ita ma kuma sam oga ba zai taɓa gamsar da ita ba, sai matsaloli nisantar juna su biyo baya. Daga lokacin da maigida ya daina shauƙin ki, ya daina son kasancewa tare da ke, daga lokacin ke kuma za ki ji dama can za ki ce bai dame ki ba, to gaskiya babbar matsala ne. Akwai buɗewan gaban da yake da wahalar magancewa idan ba a samu magani mai kyau ba. Idan kina ganin kin buɗe kina iya neman magunguna, insha Allahu sai ki haɗe da ikon Allah. Ga kaɗan daga cikin matsalolin da ke jawo matsalar buɗewan gaba: yawan amfani da ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, yana amfani da yatsu wajen biya wa kanki buƙata. Ya zamana a ce in maigidanki baya nan haka sai ki ce bari ki amfani da yatsunki, ko ki kuma ki nemi wani abu da makamancin haka mai kama da azzakarin maigidanki, ki ce za ki sa a gabanki domin ya biya maki buƙata. Ga yawan shekaru suna haifar da wannan matsalar ɗaukewar al'ada tsawon lokaci, saboda wasu yawan jima'i akai-akai ba tare da gyaran jiki ba. Rashin jin daɗin jima'i gaskiya alamomi ne waɗanda wasu lokutan tsakanin buɗewar gaba. In kuma kin sa kanki a cikin duk mai tsananin buɗewar gabanki, ki daure ki nemi magani, insha Allahu sai ki haɗe ki dawo tamkar 'yar ƙaramar yarinya mai shekara 8, kuma za ki samu ni'ima sosai. Ni'ima kuwa da za ki samu kina alfahari sosai, sannan kuma maigidanki ma zai ji daɗin mu'amalarki. Yana da kyau in har gabanki a matsaye yake, duk yanda mijinki ya so ya kasance da ke, duk yanda ya so ya ƙoƙari ya ga ya biya miki buƙata, ba zai taɓa jin daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba. Shi ma idan ya zura azzakarinsa za ki ji kamar bai zura ba ne, saboda ba za ki taɓa ji ba, saboda already ya riga da ya buɗe ko ya shigar da azzakarin shi. Da a tsuke ki shine za ki ji alamun ya kama yana taɓa fatan gabanki, shine za ki dinga jin daɗi. To gabanki ya buɗe, ya zura, ya shiga zulum, ya cire shi bai ji daɗi ba, ki ba ki ji daɗi ba. To yana da kyau ku nemi maganin 'yan uwan da za ku tsuke gabanku. Na Allah, kar kuma ku ce za ku je ku yi na asibiti. Akwai na gargajiya Islamic chemist kala-kala. In kuna bibiyar mu ta shafukan mu, za mu ci gaba da kawo muku insha Allah yanda za ku yi ku tsuke, saboda maigida ya daina ƙorafi. Ƙorafin maigida a yanzu yanda za ki ga yayyawa, gari ya ɗau zafi ɗin nan, mazaje suna buƙatar kulawar matansu a tattare da su. Yana da kyau yanda ake cikin wani hali ɗin nan, in ya dawo gida maigida ya samu kwanciyar hankali, ya samu jin daɗi, ba saɓanin ya dawo ransa a ɓace ba, tsadar rayuwa ta sa shi gaba duk ya fita a hayyacinsa, ya je siyo abu naira 100 ya siyo shi 500, dole zai dawo ransa a ɓace. Amma ke kuma in ya dawo za ki samu abin da ki sanya masa zuciya ya ji daɗi, duk wani abin da yake cikin ransa ya gushe. Amma fa sai kin gyara gabanki, kin gyara farjinki, sannan daga ke har shi za ku ji daɗi.